Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana ina gaishe ku, ina muku fata alheri. Wani sako ne ni zo in tura don Allah, ko da duniya da kai dai sai an yi maka mummuna fahimta. Amma ni ina son mutum ka tsaka fahimce ni an kaji wanga sako no da nake so in tura. Wanga bawa Allah shi ake ce ma Yahaya Masussuka, Malam Yahaya Masussuka, Allah ya saka mishi da alheri. Wayan gabi kuma matasa ne. Wanga gudan Bihillacan ya hito yayi magana bisa kai ga, ya ce Yahaya Masussuka yana bisa kai ga hanya, dan saboda hadisan da shi kanan ke ga ruguzawa, hadisan da shi kanan ke ga batawa. Sai shi kuma wanga bawa Allah shi kuma ina ga dan zandar ne, dan kasan mu ne na Niger, shi na Saudiya. Shi kuma ina ga sai ya hito shi na cashi yau dan su ta'aliki shi fantar da shi bisa kai ga maganganun da yi. To ƴan uwa ku da nake tura ma sako, ku buyun duka zan magana kai. Abin da nake so in fara da kai dan uwa Bihillace, kai da kace Yahaya Masussuka na da kamshin gaskiya, ni ma ta wannan fanni ina tare da kai. Yanzu kai ma yadda ya kamata mu da ku duka, kamata na yi mu ruguza mu bata lokacin mu wajen neman ilimi, wajen neman bincike game da ilimi. Ba mu zaka ba muna ta gardama bisa kai ga social media akan addini, akan ilimin mu bai kai inda kai sai mu ce mu tattauna akai. An mun ce a haka zamu yi fitina, zamu yi ba zamu taba fahimtar juna ba. Saboda kai iya abin da ka fahimta ta kai na hi ka fahimta, ko iya abin da ni fahimta ka ta kai kai yi ni fahimta. Kaga sai mu zaka mu ce mu ta hada bisa kai ga addini, mu ta cin juna. Shine an matsalar mu Nigeria, Niger, Ghana, Cameroon da su Togo. Matsalar mu ce nan larabun ga da muke cikin su, ainihin dai addini dai larabci ne dai, da harshen larabci an sabke shi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba larabe na. Larabuwa da suka nanke kashe ma addini nan kuɗi dan shi haɓaka, radin shi ba za mu iya muyi ba. Sannan yawancin malaman mu manya masu da'awa cikin kasashen mu larabun nan ke ɗaukar nauyin su, ku tambaya ku sha. Amma wata ƙasa ta larabu an kashe sai ka tai sai ka dawo shekarun da kai na rance da Allah baka ga ana bambance addini ba, baka ga suna hitowa suna cin juna ba. Kai ɗalibi an ilimin ka bai kai zamana kai ka nemi ilimi ta kwana, amma mu ne an ka bari da hayaniya, mu ne an ka bar mu da cin juna, mu ne an ka bar mu da rarrabuwar kanu, mu ne an ka bar mu dai da gashi nan cin juna akan addinin musulunci. Addinin musulunci bai takura ma kowa ba abin takura bane, abu ne mai sauki. Sahabbai ba su sha takura ciki ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai takura ma kowa ba. Yahaya Masussuka mina na kalubale ne jeha mu zuwa ga malaman mu, waɗanda gardama ga duk da malaman gana mu ganan ke gai. Abu mai sauki shine yadda ya jeha kalubale zuwa gare shi, su tunkare shi ko a tsara wuri cikin mina na aka ca garin Abuja nan Najeriya, a zamna da malamin kungiya duka ya bada hujjojin shi ga abin da yasa yace hadisi ba hadisi bai yarda da hadisi ba, an kun gamsu sai malamai ku hito ku hada ma duniya ha hadisai ba su inganta ba, an yi imani da su daina, daga yau a daina, yayi ana cin juna. An kuma ku kun ka bada hujjoji da kun ka kada shi sai ya zaka yarda, shi kuma shi zaka shi ce ya janye da da'awar da shi kana ke gai ta Qur'ani sallah. Kun ga abin bai kai sai an ci juna ba, sai a zaka kuma a gyara matsalolin da kuma a tattare da addini bai da matsala ha, aqidodi su ne adda matsala. Addinin musulunci bai da matsala, Qur'ani bai da matsala, bai tattare da matsala. Kuma ya ce shi Qur'ani ne imani da shi, da awa Qur'ani yake nake gai, kuma hujjojin da yake nake gaba da yana da gaskiya. Sai dai kaga malami na izala ko na dariƙa da can nesa yayi maganganun shi waɗanda ba su da ma'alaka da Yahaya Masussuka yayi. Mu almajirai ne, muna neman ilimi, amma duk malamin da ya gani abu muna roƙonku don Allah malamai ku yi wannan zama, sako ne zuwa gare ku ƴan uwa, ku yi partage. Ko da shi ni dan gogorma ne game da ƙasata, amma abubuwan gani ya kamata a ce mun ka ƙarshen su, mu ma mu yi magana. Mu da ƙasashen larabu da mun ka ga larabun daga haɓaka addinin ma, daga kashi dukiyoyinsu akan addinin musulunci ya haɓaka, ba sa cin juna, sun taru da neman ilimi ne. Amma mu kawai mu kasashen gari namu hudu ko zuwa biyar an bar mu muna ta cin juna akan addini, akan bambanci akidodi. Kuma na rance da Allah kasashen larabun ga yawancin su do akwai akidodi na, amma ba gani suna hitowa suna cin juna.
yadda kashi kamar yadda ayan nan ta zaka muna cikin alkur'ani mai tsarki lakum dinukum waliyadi, kowa shi addini shi, ba dole bane ka rike ra'ayinka, ba dole bane sai nayi na ka ra'ayi. Wa alaikum salam. Ba dole bane sai nayi ina ka ra'ayi, addini ma ko dan sun ce ba sun shi, ba dole bane. Sannan kuma mutum an dai ka ce da ka tsaya ne su kana cewa hayya musu suka ba gaskiya bane, mu haka nan ba za ta fahimtar da mu ba kowa da za ka yi. Mu bukatar mu tunda kun ce ya taso yanzu, bukatar mu malaman mu manya masu ilimi, dan waɗanga ƙananan waɗanga masu kiran kansu malamai duk kamata na a ce an a ka'ida na sun dangwama wajen neman ilimi, sun banzama suna neman ilimi, amma an bar mu da cin junan mu kawai akan addini, an bar mu da fitina. Duk abin da tura suka shigo muna da shi kai tsaye mun karba, saboda an bar mu da fitina bambance kabilu, dan shi muna ta kashe junan mu. An kace ya haya musu suka bayi daidai ba biskai ga daidai shike ba hujjojin da shika bada mu ba ma da bukatar kuwa ka daga nesa, bukatar da an gare mu shine ka tunkari ya haya musu suka, ka bashi hujjojin da sa bisa shi fahimci ba biskai ga daidai yake ba ya zayo shi shanye da awashi. An kai ne ya fahimtar da kai ka fahimta, an ba daidai kake ba ka dawo ka nuna mu duniya kai ne ba daidai ba, kai dan izala ko kai dan dariqa ko kai dan shi'a, ka zo ka ce kai ne ba daidai ba, ko dan kadiriya ka zo ka ce kai ne ba daidai ba ya haya musu suka hi ka hujja. Amma ka tsaya da can nesa kana ta ya ha'i mai da mishi hujja, kuna ta jin junan ku, ɗaliban ku mu da ɗaliban ku muna ƙarshe gare ku, muna neman ilimi duk kun bi kun bata mu da kokwale da sai ka rasa ina na zaka kama. Wa an kai wannan magana sai ka shiga wani shi ta hitoce an ka rasa wai inda zaka kama, wai kai jahili na, wai kai jahili na. To ka za ka jahili na, kowa ya rance da Allah biskai ga gaskiya na shike, kowane har rantsuwa shike da Allah biskai ga gaskiya ne shike, shine an masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yawancin hadisan ga su ne sun ka saka da waɗansu abubuwa da aka nake ga an mutu yayi shi yana cika aqida shi, an yayi shi a ce ya mushriki ne, a ce dan bid'a na kaza da sauransu irin haka nan. To ya hayya musu suka muke kira gare ku malaman mu masu ilimi, mun ce ku tunkare shi a warware abubuwan nayi muna ta ji fitina, muna ta cin juna cikin kasashen gana mu. Larabu su yi mu kashe kuɗi dan addini ya haɓaka, an ba kashe kuɗin da sun ka addini ya haɓaka ba, kusan me aka yi ce ma addini ba mu kasashen mu. Su suka yi ta kai tun zamanin su, daga yawo daga kasuwanci suna kamo na addini muna karba, mu yi su sun addini shi haɓaka na, ko su wasu iya addini sai mu ne muka yi addini daga ita cin junan mu. To don Allah an muna so mu sayya haya musu suka ya taso yana so shuka mutane shubhana, mutun ka tunkare shi ba da nesa zaka yi ta kowa banza da yuhi ba, ka tunkare shi can ka nuna mishi bai biskai ga daidai, sai shi dawo shi janye. Mu bukatan mu ce na ba mu son wani dumi kuma.